couldn't find it, so they ran away into the bush. We run away. Wallahi, daga wurin kawai sai mun gudu kawai ba mu san ko ina ne ko da mun shiga daji ma kwata kai ta kai gobaran bayra ne. Say they ran, everybody went his way, even with his family. Kwasho. Wallahi, da muka yi haka ni gudu har gwantu ne mun je mun kwana gwantu ne din da yaya na wannan. They said they went to the nearby city to sleep that night. Daga Bye-bye.